Kowai matukar ba mu zai dangwalawa ba, ina dangwalawa kar ku bari ya mai da yatsa ku sa ku baran da ku sai an yatsa. A'a wallahi ba za a yi haka ba, domin gurin zaben idan an je iyayenmu ne za su yi gurin, kuma kana magana a cire musu dan yatsa. Kare ne mai irin wannan, ko su ne suka tare ku da wani zancen banza wanda ya shafe mu zai bata mana rai, ku ba ta mutum ni na sa